Yace ake P2P a wallet exchanger ta OKX. To abin da za ka yi shine daga ka shigo cikin lan wajen gefen P2P din nan. Misali bari ma in dawo daga farko, in ka shigo cikin exchanger ka kamar haka. Idan kana so ka dawo inda ake yin P2P din, za ka taɓa nan sama haka. In ka shigo lan wajen da aka saba P2P trade din nan, to idan ka zo nan, abin lura shi ne za ka duba waye zai siyar ma da daidai ta farashin da kake buƙata. To abu mafi sauƙi kawai abin da za ka iya yi shine ka zaɓo ka shiga nan wajen kai sacin. Ka shiga nan wajen kai sacin, bari mu ga nan wajen kenan inda ka rubuta ma amount din nan. Idan ka taɓa wajen sai ka rubuta sorry, na zo Telegram. Idan ka zo nan din sai ka rubuta mu yanzu ta 26,000 za mu siya dala. To ko ta nawa za ka siya za ka iya rubuta to 26,000 sai ka danna apply. Idan ka danna idan ka lura duk wanda aka nuno ma anan to za ka iya yin trade da shi. To bari mu yi da na farkon nan sai mu taɓa kan buy. Kana taɓa kan buy za su ce ma ka saka ta nawa kake so ka siya da AED. Sai mu rubuta ta 26,000. To gashi nan sun nuna mana anan idan muka siya dalar 26,000, gashi nan dala 42 za a bamu da kobo 69. Idan kuma kana son ka rubuta a dalar ne za ka iya shigowa nan misali ka rubuta dala 42. Za su nuna ma da au dala 42 za su nuna ma 25,500. To idan ka dawo daga nan ka danna 26,000 ka dai. Kaga sai ka danna nan. To kai idan baka taɓa saitawa ba a can za su buƙaci ka saka kai adin na bankin ka da komai da komai. Ka gane? Ka bai a saka account detail ɗinka. To idan suka nuno ma nan, abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa wajen next ɗin nan gashi nan da wannan abin ya ɗan rufe shi sai ka danna continue ɗin nan. To gaskiya wannan abin da zai fi ma sauƙi shine ka shiga nan wajejen saman nan. Idan ka shiga wajen saman nan sai ka yi chat da shi. Saboda wani zubin suna ɗan yin delay. Ka tambaye shi a dai tambaye shi Allah. Rubuta tambaye shi online saboda gaskiya wani zubin suna yi wa mutane delay. Bari ka ga ko da baya online kawai ni zan tura mai saboda na saba yin trade da shi sosai. Amma gaskiya abin kula ku rika duba wanda za ku yi trade da shi. Ku rika ɗaukar irin na farkon nan saboda su sun fi trade mai kyau. Su ne ba su ɓata ma lokaci ba. Duka dai ba su taɓa ɓata ko su yi wani abu ba a wannan abu. To amma dai ana son wanda zai saka ma shaf ne. To yanzu abin da za ka yi shine idan ka ɗan yo back ta yanda za ka tura mai kuɗin ga wajen account number na. Sai ka kwafi nan wajejen. Ka taɓa wajen nan ya ma kwafi ɗin account number. Sai ka je ka turo mai 26,000. Sai je turo mai da 26,000. Sai turo mai 26,000. 26,000 nake so in turo mai. Yanzu zan turo mai ita. Sai in zaɓi BPD ne bankin nashi. Sai in sa account number shi a nan. Sai in rubuta nan kar ka rubuta wata kalma da ta yi kama da crypto. Ka rubuta wata kalma gaskiya za a samu matsala. Kawai sai in danna nan transfer. Bayan na danna transfer a nan ya wuce da ni. Nan zai wuce da ni. Kowa dai ya san yacce yake turo kuɗin shi daga account ɗin shi. To ni nan gashi nan dai successful. Yanzu zan tura mai kuɗin. Wa ake kira na kuma? Ana kira na kuma network ɗin ya ɗan ɗauki. Yauwa na tura mai kuɗin sai ya ɗauki screenshot kamar haka. Sorry message yana ta shigowa wayar. Sai ya ɗau screenshot sai ya koma nan. To bayan ka tura mai dole sai ka zo ka taɓa nan wajen. Dole sai ka zo ka taɓa nan wajen. In dai baka taɓa nan payment completed ba to gaskiya baka tura mai kuɗi ba kuma za a iya samun matsala. Dan ba zai taɓa turo ma kuɗin ka ba. Ba zai san ka tura mai ba. Kawai ko ya ga kuɗi kawai ba zai san kai ka turo mai ba sai ka taɓa. Za su ce ma kai confirm sai ka taɓa confirm. Za su buƙaci ka taɓa wannan wajen. Bari in nuna ma saboda akwai wanda gaskiya ba su san ma yacce kan abin yake ba. Nan sai ka taɓa tick ɗin nan. Kana taɓa tick ɗin nan sai ka danna confirm. Kana danna confirm. Ka gane? To yanzu zai tura ma kuɗin ka baka da wata damuwa. Sai ka shiga nan wajejen. Idan ka shiga nan wajejen sai ka shiga wajen chatting ɗin shi. In ka shiga to kaga yanzu ana sun rubuta ma order failed. Seller will confirm your payment. To yanzu zai saka ma order ka. Yana saka ma idan kana tsaye a nan za ka ɗan bashi gashi nan anan suna nuna ma ga mintunan da zai yi ya saka ma. Gashi nan minti 4 ne da second 53. Amma wani zubin gaskiya suna ɗan wuce hakan. To amma wannan duk ba wata damuwa bace ba. Kawai dai in su saki da shi ne wani zubin kuma za ka ga ba ma za su kai hakan ba. Wani zubin kana yi. To kawai dai wannan na san trade ya mai yawa ne sosai yana can yana trade yana tura wa mutane kuma
yana a ansa yana sakawa mutane. To shi yasa dole sai mun dan mai jira kaɗan. Bari in dan yi posting din bidiyon in dan tsayar da shi kafin ya sakan mun. Yauwa masha Allah gashi nan ma ko minti ɗaya ba a ƙara ba ya sakan mun. Za ku ga suna mun message. To gashi nan ya sakan mun to kawai shi kenan. Shine ka yi PTP. Shine yanzu ka kammala yace ake PTP. Abun fa wani abu ne mai wahala ba. Abun yana da sauƙi amma in baka iya ba gaskiya abin zai baka wahala sosai.